laifin Umar ne fa da kuma yasu Amira dan ita take zuzzuga shi. Ni na zuga shi ma? Ni ba abinda nace wa Umar kawai dai nace ya maida hankali ne akan karatunsa. Gaskiya Alhaji Muktar ba zan iya zuwa in ga mata wannan magana. Kai sheda ne ka san irin rayuwar da muke a cikin gidan nan. Ashi Faruk ne ban san wani irin mutum bane. Yana da zafin kai. Wannan Ibrahim banda abin ka ai shi ya shafa. Ni ba yanzu ga ganin nan babban farin cikin da nake. Na riga na gane gaskiya. Haba Oscar. Yanzu kana tunanin duk wannan kwatancin da nama zaka ce min baka gane ba? To wallahi kai da kiki ne in dai haka ne. Ya kika da wake dai ina dan uwan nake ki. Ko kun sake fada ne? Ba fada maka da ni da shi ba. Mun taso zamu tafi gida shine sai Yasmin ta yi mishi waya ta ce zo. Ni kuma sai na taho na bar shi. How? Ta yaya za a yi ta ji wannan magana? Duk duniya in ban da kai babu wanda ya san damuwar nan da nake ciki. In ko har ka ji matata ta san wani abu akan wannan to daga wajen ka ne dan ni babu wanda na fada wa duk duniya. Ashe kai kana da gatan da zaka iya sayo waya ka bai yata ta dinga waya da danka. A yanda nake daukan ka ko bayan ba rera zaka iya rike mu ita. Ya za a yi ka shigo da girman ka kuma ka dawo dan yaro? Mureni yan yara ko murene ka? Kai ina yata. Nace ina yata.